Hai, ai wannan tsari wato. Nai ci gaba ne a ƙasar Najeriya nan. Sai da Allah ka gyara mana. Kaga kuɗi sai gine-gine ake yi. Allah ka ba mu kuɗi. Nan ne gidan mai unguwar ko? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ci gaba ne fa izo mana fa. Ai alhamdulillah. Ai waye ne? Ya labai zaka wuce kenan.